Amarya mai kwarar aniya, ga kira da amarya maganin jayayya. Kin hison ana jayayya. Amarya nagartattar diya. An auro ki na don a sha soyayya, lahiya da zama lahiya ya kawo ki amarya. Idan an ga hayaniya to so an kai a raina miki wayo amarya. Ke kuma baki daukar raini ko daya. Duk wani cikakken namiji a duniya ba shi samun natsuwa sai in shina wurin amarya. Kai jama'a mu tafa wa amarya. Taka a hankali zauna daram na gwas ya amarya. Sun kuyar da kai ta zama katiwa mai laushi ga mai gida sai amarya. Magana mai laushi jiki na kamshi sai amarya. Amarya manyan duniya. An auro kina don a dada da zuciya a hita daga kangin waya. Amarya mai tausayi da ke mai gida ka tutiya. Amarya maganin ciwon zuciya. Mai sauya rayuwar ɗa namiji gaba ɗaya. Duk wani namiji da ka shan wuya. Duk wani namiji da ka shan wuya sai ka ji an ce yo amarya. Amarya jaruma ɗaya. Bakin cikin makiya. Kin sha gwagwarmaya, yar mazan jiya, baki karaya, mai samaniya ka baki kariya. Duk gidan da kaga amarya to suna cikin alherin Allah dumu-dumu gaba daya. Duk wata babbar kyauta tana ga amarya. Ibrahim Shagali Gobir a madadin amaren duk duniya.